ba ana maganan mafin shugabanni ba ne, kai kanka da yake talakan gari, wannan muhimmar wajiba ce a gare ka. Manzan Allah bar kafa guda ɗaya da iya da wani ɗan adam ya cuci wani ɗan adam. Ɗan adam zai cuta, annabi sai dai toshe ta. Isa yana daga babban haɗari, karka cuci kowa, karka cuci kowa. Isa yana daga tausayin shugaba akan al'ummarsa shine yadda ike sauƙaƙa musu, ike sauwaƙe musu abubuwa. Duk wani abu mai tsanani manzo Allah baya son sa. Da haka addinin mu babu tsanani a cikin sa gaba ɗaya. Manhajin manzon Allah babu tsanani a cikin sa. Da kuma yadda shugaba yake baya son yin wasu abubuwa don gudun kada a farlanta wa mutane waɗannan abubuwa. Kamar faɗin shugaba tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwaki ma kulli wudu'in. Ba dan ka in tsananta ga al'ummata ba, da na umarce su da su dinga yin aswaki a kowace sallah da za su yi. Aswak ne mutum ya lura da tsaftar bakinsa. Manzo Allah ya ce ba dan ma kar ya tsananta wa al'umma ba, da duk sallah in an zo sai za a yi alwala sai ya ce sai an yi aswaki. To a wannan maganar tasa yanzu in ka koma ka ji sirrukan da suke cikin aswaki sai ka rike baki, sai ka gigita. Saboda me? Saboda sha'anin kiwon lafiya. Saboda haka amma baya so tsanani ya haukan al'umma. To wa khabaru salatin layli, da kuma labarin sallar dare da yake yi. Kaga bai farlanta wa mutane ba, amma shi a kansa da'iman sai yayi wannan, tunda umarnin Allah ne, ya ayyuhan muzammilu qumil layla illa qalila. To wannan aiki sai shugaba malam ya raka'o'i, ya raye daren nan gaba ɗaya. To wa nahyuhum anil wisali, da kuma hana su usali. Ya hana, yace ba ruwanku, ka ku shiga. Amma gashi shi kuma ina yi fa. Ya ɗau azumi yau ɗin nan, wunin yau gaba ɗaya yana azumi har a sha ruwa. Idan aka sha ruwa to ba zai ci komai ba, ba zai sha ruwan ba, ba zai ci dabinan ba, ba zai ci komai ba, sai ya ci gaba da ambatan Allah. Ambatan Allah shine buɗe bakin. To idan yana ta yi lokacin kiyamun leli yayi kiyamun lelin nan, to daidai lokacin ya idar, lokacin sahur yayi, sai ce ubangiji na ya niyyar yin azumi ma gobe, sai a ci gaba. Sai itayi kuma in zai tafi yaƙi ma wannan abin ba zai hana shi yi azumin ba. Shi kenan idan an je an sha ruwa rana ta biyu, shan ruwan shine zikiri kawai, sai ambatan Allah. Yayi tai. An lokacin sahur yayi, yace nayi niyyar ɗaukan azumi, sai a ci gaba. Sahabbai saboda bin asaru na annabi da suka gano haka yake yi. To me ya rage yanzu? Sai mu kama hanya kurun mu ma mu yi. Wane ku malam? Shugaba ba wasa bane malam. To sai a kwana uku a haka yana yin wannan abun, bai ɗanɗana komai ba, sai bauta kurun. To da suka yi ya zama abin ba zai yiwu ba. Ya aka kuka fada wannan hali matsananci? Suka ce usali muke yi. Usali kuke? To waye ce ku yi? Ja kai ne muka ga kana yi. Ja ni ban sa ku ba. Ce wa ayyukum misli, waye iri na a cikin ku?
ko kuma ya ce inni lastu ka hay'atikum, ni da kuka gani ba irin ku bane ni. To saboda haka kaga sai bai kai mu wannan guri ba. To ba wa'annan ba, abubuwa suna nan da yawa waɗanda yau ɗan adam yake so ya kai kansa gurin. Shugaba saboda rahamaniyarsa da tausayinsa bai kai mu nan gurin ba. To kar ka ɗaukan ka kai gurin nan. Wa karahatihi dukhul al-ka'bati yalla tata'annata ummatu. Da kuma yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya nuna ba sai an shiga Ka'aba ba. Amma kaga shi ya shiga Ka'aba ai. Amma ya ce kara shiga. Ya baya son a shiga. Dalili saboda al'ummarsa sai su sha wuya. In ya ce ina daga sharaɗi duk wanda ije sai ya shiga cikin Ka'aba ya sallah, to ya za yi kenan? Ai sai halaka kuma. Sai a rasa ya za a yi ma tukunna. To saboda haka sai manzo Allah duk ya sauƙaƙe wa bayi, wannan kuma duk tausayinsa ne. To kai ma fa idan kana cikin al'umma wannan manhajin zaka ɗauka. Talakan gari ne kai, ko malami ne kai, ko attajiri ne, ko wanda yake mai mulki. Kowa wannan aikin yana kansa. Ya bi hanyoyin salama da tausasawa ga al'umman manzan Allah. Ko ina fa Allah bai dai tsanani ba malam. A mu'amalar mutum da iyalansa, mu'amalar mutum da matansa, mu'amalar mutum da maƙotansa. Ka gani manzan Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. In dai ka yadda ni shugaba ne, ni annabin Allah ne, to in kana da makoci ka dinga girmama shi, ka dinga mutunta shi, kar ka wulakanta shi, kar a zo a haɗa kai da kai a cuce shi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Ka girmama baƙonka wanda izo wajenka, ka girmama shi, in ji shugaba. ورغبته لربي أن يجعل سبه ولعنه لهم رحمة بهم. Da kuma yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama yake so ga ubangijinsa ya sanya duk wata kalma da ya faɗa wa wani ta zaman to rahama ce a gare shi, wanda an yi dogon magana a wancan lokaci. Da zagi da la'anta ai ba halin manzan Allah ba ne. Shugaba shi alheri ne tun daga samansa har zuwa ƙasansa. Shi ainin kisa fa ake kiransa ainin rahmatin rabbaniyati. To وأنه كان يسمع بكاء الصبي فيتجوز في صلاته. Yana daga tausayin shugaba idan ya tada sallah, mata waɗanda sun zo suna cikin mamu waɗanda suke bin sa sallah, sai ya ji wata daga ciki ɗanta yana kuka. To idan za a yi minti 5 ana sallan nan ko minti 10, to minti 2 za a dawo. Sai sallama. Saboda ta kula da ɗan nan nata, ya tajawwazu fi salatihi. Jama'a a lura da sha'anin annabi da kyau, don a kubuta daga musibar duniya, a kuma fuskanci Allah, a samu Allah lafiya. A sallafa da ake cewa wal musalli yunaji rabbahu, ita kuma sallah fagage ne na sanin Ubangiji, na ganawa da Allah. Kuma yanzu mai sallar shine shugaban kaunu gaba daya. Amma in ya ji yaro yana kuka a cikin mamu a bayansa, yanzu nan za a idar da sallar nan ba dadewa sai yi sallama, dan ita uwar yaron ta samu damar da za ta lura da yaronta, a ji menene ya sa shi wannan kuka. Wannan shine shugaba malam. To kaji a sallafa yana lura da haƙƙin ɗan yaron da yake kuka a bayan babarsa.
to shi wannan shugaban to ya waɗanda kuma suke aƙilai magidanta ya zai kula da su kuma. To saboda haka masu mulki ku sanya shugaba shine kuduwa, talakawa manzo Allah shine kuduwanmu, malamai manzo Allah shine kuduwanmu, kowane dangi kake cikin al'umma annabi shine kuduwarka. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. ومن شفقته صلى الله عليه وسلم yana daga tausayin shugaba sallallahu alaihi wasallama أن دعا ربه وآهده فقال ya roƙi ubangijinsa kuma ya ɗauki alƙawarin ubangijinsa ya ce أيما رجل سببته أو لعنته فجعل ذلك له زكاة ورحمة وصلاة ودورا وقربة تقربه بها إليك يوم القيامة. duk wani mutum da na gaya masa wata magana to ka sanya wannan maganar da bai ji daɗinta ba, to kuma ya za a yi shugaba ya gaya wa ɗan adam abin da bai ji daɗi ba? Gashi a cikin sirarsa an faɗa cewa manzan Allah bai taɓa gaya wa ɗan adam abin da baya so ba. Shi fa a nan fa aka faɗi cewar idan baƙo ya zo, idan suka zauna in baƙon nan kwana zai, shugaba ba zai ce tashi ka tafi ba. Haka za su yi ta zama, ina ƙara kyautata maku ma. Sai da kansa ya ce zan tafi ya Rasulallah, sai ya tashi ya je ya raka shi. Idan ka riƙe hannunsa, an ka ji hannunsa ya rabu da naka, to kai ka saki nasa hannun saboda lamarinsa fa. Kuma shi wa ma yandiku anil hawa fa aka laish baya furuci akan son zuciya. To yasa ake faɗa cewa irin waɗannan zantuttuka da ake faɗa a sake bin sawunsu, gaba ba lam yakun fahashan, haka aka faɗa, bai taba faɗa alfasha ba, wala la'anan, bai taba tsinewa wani ba. Karewa ma mala'ika cewa izini in ɗauko akshabai in buga wa mutanen ɗaifa. In ka je ɗaifa za ka ga duwatsun da idanka, gingima na masu girma. Mala'ika ya ce kai izini in ɓaɓɓako dutsen nan, wa'annan mutanen da suka yi ma haka in je in danne su da wannan dutsen. Shugaba ya ce a inni lam uba asla'anan, ai ni da kake gani na nan ba a aiko nan tsine wa kowa ba, walakin bu'istu da'iyan wa rahma, ni kawai da ka ganni da'iyan lahi sunana, mai kiran Allah ne ni, kuma sannan ni rahmatul alamin ne ni. Allah ce wa ma arsalnaka illa rahmatul lil alamin. To manzo Allah bai taba canjawa daga haka ba. To yace ka sanya wannan ya zamanto tsarki da rahama a gare shi, ya zama kuma kusanci ne da zaka ƙara kusanta shi da ita zuwa gare ka yau ranar alkiyama. ولما كذبه قومه أتاه جبريل عليه السلام فقال له إن الله تعالى قد سمع قول قومك لك وما ردوا عليك. Yayin da mutanensa suka kiyarda da abin da ya zo da shi, sai mala'ika Jibril ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce ya Rasulallahi, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ji abin da mutanenka suka ce, ya ji irin abin da suka dawo maka da shi na magana. وقد أمر ملك الجبال لتأمره بما شئت فيهم. Kuma Ubangijin ma ya umarci mala'ikan duwatsu, yanzu gashi mun taho da shi, ya ce ka gaya masa duk abin da kake so a yi. Ko? Ka gaya masa abin da kake so a yi yanzu. فناداه ملك الجبال وسلم عليه. To da Jibril ya gaya wa manzo Allah haka, sai mala'ikan dutse sai ya kira shugaba, sai i sallama i gaishe shi. وقال مرني بما شئت إن شئت أن أطلق عليهم الأخشبين. Yace ya Rasulallah,
ka umarce ni da duk abin da aka umarce ka umarce ni da abin da duk kake so, duk abin da kake so yanzu faɗi a yi shi. Wayannan mutane da suka yi haka, in so kake gaba ɗaya a kashe su daga na farko zuwa na ƙarshe duk ka faɗi a yi haka. In kuma kana so in ɗauko waɗannan manyan duwatsu in wurga su a kansu yanda ba za su tashi ba sai dai ranar alkiyama. Ƙalan Nabi sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bal arju an yukhrij Allah min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu wa la yushriku bihi shay'an. Yace a'a, ya zaka ce a ɗauko duwatsu a buga musu? Har yanzu dai ban fitar da rai ba. Ina sa ran wata ran za a haifi wanda zai ce la ilaha illallah. To tunda ina sa ran a cikinsu za a iya samu ko da mutum ɗaya zai ce la ilaha illallah, to a kyale su gaba ɗayansu. Kaji shugaba mala. Kuma in a mashhadin da za a yi bakar addu'a ne a lokacin nan wani mashhadi ne ya wuce wannan? Tafiyar da ifa daga Maka zuwa Ɗa'ifa ba kaɗan bace mala. Ya fi kilomita 100 abinda manzo Allah ya tafiya a kafa. A kafarsa. To shikenan, kuma sannan da iji bai samu salama kwaya ɗaya a gurinsu ba mutanen. Banda ma jifa ba abin da ya ratsa tsakaninsu. Sai tsanani, babu wani sauki a cikin wannan tafiya mala. To kuma sai ga mala'ika ya zo yana cewa faɗi abin da kake so. Sai ce ai tayu da a jinkirta musu, za su iya haifa wanda zai ce la ilaha illallah. Ibn al-Munkadir ya rawaito anna Jibril alayhi salam qala lin nabi sallallahu alaihi wa sallama, cewa mala'ika Jibril ya faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, inna Allah ta'ala amara as-samaa wal arda wal jibala an tudi'aka. Mala'ika Jibril ya zo ya ga manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, ga wata manzila Allah ya baka. Yanzu ya baka muƙamin da an umarci sama, an umarci ƙasa, an umarci duwatsun duniya tun daga na farko har na ƙarshe. Yanzu duk abin da kace su yi, kowace an ce ta yi abin da kake so. Faƙala uwakhiru an ummati la'alla Allah an yatuba alaihim. Yace a ni al'umma ta ina tare da su, zan sake jinkirta musu har yanzu. Ina sa ran Allah zai gafarta musu. La'alla Allah an yatuba alaihim. Ba wani abu da zan ce sama ta yi, ko ta watso musu wuta ko ta watso musu duwatsu. Ba abin da zan ce ƙasa ta yi, ko ta haɗiye su ko ta yi abin da za ta yi da su, ko duwatsu su hallakar da su. A'a, ina sa ran Allah zai yafe musu, Allah zai gafarta musu. To ya kai kuma za ka ce ba za ka yi afuwa ba? Ya za a zo a yi al'amari ne magana malam? Nan ne magana, nan ne mahallin magana. A nan kuma ake daidaita komai, a nan ake rusa komai. Kuma ita gaskiya da harshen ta da'iman take magana. Karka ce kai da baki za ka yi da'awa ta wannan abun, ba haka ba ne. Ka yi haƙuri, ka ba hanyar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Duk wani al'amari in ya zo, ka tuno da manzan Allah, za ka samu mafita sosai. قالت عائشة رضي الله عنها Nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta ce, ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين إلا اختار أيسرهما. ba a taɓa ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wato zaɓi a cikin abubuwa guda biyu ba, sai ya zaɓi mai sauƙin. Yanzu a iya wannan hadisi ya isa duk matsalar duniya a warware ta. Duk abin da aka zo da manzan Allah guda biyu, to sai ya duba wanne ne mai tsanani, wanne ne mai sauki. To tun zai watsi da mai wahalar, mai tsananin sai ya dau mai saukin.
kuma da wannan hanyar ake cin nasara a komai. Wannan hanyar ake cin nasara akan komai. قال ابن مسعود رضي الله عنه Ibn Mas'udin ya faɗa, Allah ya ƙara yadda a gare shi. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتخولنا بالموعظة مخافة السآمة علينا. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ko wa'azi zai mana sauƙaƙawa yake yi. Ke dan kan mu kosa. Dan lokaci kaɗan sai a yi sai a tashi. Yace dan gudun kar mu kosa. وعن عائشة An karɓo daga Nana Aisha أنها ركبت بعيرا وفيه صعوبة ta hau kan wani raƙumi, to raƙumin yana da ɗan taurin kai haka. فجعلت تردد Sai ta dinga kaiwa tana komowa ta je ta dawo da shi. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, عليك بالرفق. baiwa Allah ki tausasa masa mu. الله Sauƙaƙa masa. Ki ɗauki tausasawa mana, ba ki da tausayi? Tausasa masa. Raƙumi fa malam. Isa malam, idan aka tashi alƙiyama, duk waɗanda suka yi kalma ta zalunci ga janibin shugaba, ba za su fito ban suka shiga jahannama. Yadda yanzu turawan duniya suke jirkita sha'anin lamarin manzan Allah, suke ƙoƙarin su nuna wa duniya addinin shugaba addinin tashin hankali ne, addinin rashin zaman lafiya ne, kuma wannan amana ce ga duk wanda Allah ya rubuta zai yi magana a cikin wannan da'ira ta addinin annabi. Yanzu Allah yana kallon mutum, manhajin annabi za ka bi wajen magana ka ko ba shi za ka bi ba. Ƙara sa zaman lafiya za ka yi a cikin al'umma annabi ko ƙara tayar da su tsaye za ka yi. To idan ka kwantar musu da hankali ka zaunar da su cikin aminci, to manzo Allah yana lale da kai. To kar ka yadda a cikin wa'azinka shugaba ya fushi da kai, ta hanyar da za ka watsa masa kan al'ummarsa, ta hanyar da za ka sa suna zaman su ka sa su mummike tsaye a cikin tashin hankali, a shiga cikin rudani don biyan bukatar kai kuma zuciyarka kwaya daya. Shi addinin shugaba babu wani huce haushi a cikinsa, shi ainihin zallar gaskiya ne. Isa kullum Allah ya kiran addinin annabi da cewa shine addinin gaskiya. To dabbobi ma tausasa musu yake yi. Allah ya ce kullul muslimi alal muslimi haram damuhu wa maluhu wa irduhu. Yanzu wannan kalmar guda uku ba ya warware matsalar duniya gaba ɗaya ba? Saboda haka lallai dai a sake dubawa, a sake dawowa a duba ainihin yadda al'amari yake. To wannan fasali kenan. Wa amma khuluqu sallallahu alaihi wa sallam bil wafa'i wa husnil ahdi. Amma idan muka dawo bangaren ɗabi'ar manzan Allah a cikin duka alkawari, Allah ka mu iko, wa husnul ahadi da kuma kyakkyawan alkawari, wasilatar rahimi da sada zumunci. Allah mun tuba. Abu mai wahala kenan. Wannan kana karanta wannan duka da an tashi yanzu kowa ya ɗaucar biyu kuma ya ta isi gifari, saboda gashi anin shugaba malam. Fil wafa'i cika alkawari, husnul ahadi kikkiawan alkawari, da sada zumunta. Allah ka ba mu iko. فحدثنا القاضي أبو عامر محمد بن إسماعيل بقراءة عليه قال حدثنا أبو بكر محمد بن محمد حدثنا أبو إسحاق الحبال حدثنا أبو محمد بن النحاسي حدثنا ابن الأعرابي حدثنا أبو داود حدثنا محمد بن يحيى حدثنا محمد بن سنان حدثنا إبراهيم بن طهمان عن
عن عبد الكريم بن عبد الله بن شقيق عن عبد الله عن أبي الحمصاء daga yake cewa بايعت النبي صلى الله عليه وسلم ببيع قبل أن يبعث. yace nayi ciniki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana mun yi ciniki mun yi siyayye ya sai wani abu a gurina to kuma ana gudanar da cinikin kuma yace kafin a aiko manzon Allah ne kafin ya ce inni rasulullahi ilaikum بقيت له بقية فوعدته أن آتيه بها في مكاني. yace to akwai kuma ragowar wani canji da irage zan bashi to sai na ce jira ni anan zan je in kawo maka فنسيت sai na manta ثم ذكرت بعد 3. to bayan kwana 3 sai na tuna in ji shi mai bada ruwayar wanda ya faɗi abin da ya faru ce sai bayan kwana 3 sai na tuna mun yi alkawari da shugaba fa cewa zan kawo masa ragowar canjinsa faji'tu fa idza huwa fi makani. yace ina zuwa sai na tare yana tsaye a inda nace jira ni wane mutum mala Allahu akbar malam bun annabi fa ba wasa bane wannan shugaban kaji ana fadarsa ba maganar wasa ake ba maganar gaskiya ake yi maganar ainin sirrin Allah ake yi فقال يا فتى لقد شققت علي أنا هاهنا منذ 3 أنتظرك. Allahu akbar shine an taba wani dan uwa malam an je sun je ko umra ko aikin hajji to suna tsaye ana cikin irin sikirinin din nan za a yi sikirinin sai wani ya ce alagabta malam da Allah ga jakata zan je in kama ruwan dawo to tun da ita fi bai dawo ba sai aka ce to a zo kuma za a shiga jirgi ce to aini an bani amana wallahi in kun ga na ban nan gurin sai in miya kayan na ya dawo yace domin shugabanmu ba haka yace ayi ba jirgi fa za a shiga karbi da kayan nan ka to yace ku je ku tafiya ku ba komai saboda ya amince min zan jira shi har ya je ya dawo ya bani ajiyar kayansa ce in jirgin ya tafi na san yadda zan dawo ke dalili saboda manzan Allah haka yake yi to wannan kaɗayin Allah ya duba sai ce na gafarta ma laifukanka gaba ɗaya manzan Allah in dai da gaske al'ummarsa za mu bi shi to magana rigima ta ƙare gaskiya sai dai idan can kuma a cikin zuciyarka akwai wani abu na buƙatar ka to wannan kuma shi kenan sai kowa ya zo ya ɗora hajarsa ga ta nan amma shugaba ba wasa ba mala وعن أنس an karɓo daga sayyidina Anasu كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتي بهدية قال shugaba to nan a cikin wafa'u bil ahad alqali iyal bait wato hadisi ɗaya take kawo ce wannan kada ya ishe mu shine an ce a wata ƙasa ko a ƙasar Jamus ne ko a Ingila ne ana tattaunawa tsakanin wasu ana ƙara wa juna sani to ana magana akan musulmai sai wani daga cikin su masu magana yake cewa ka ku damu da musulmai a yau yace domin su na yau ba su da wani abin tsoro ma a yau yace mutanen da shugabansu ya kwana 3 akan alkawari bai bar gurin ba su kalli yadda suka dawo a yau yasa su kafirai da kake gani waɗannan abubuwa da ake na wani more rayuwa ko na menene ka zama ala basiratin mu zama kuma ala basiratin gaba ɗayan mu cewa akwai abubuwan da ta ƙarƙashin sha'anin ruhi ake dakushewa to daga nan zahir ma ba zai amfanin komai ba to saboda haka in an sassaƙe wa mutane da irin wannan sai kaga kuma
wannan komai nasu ya tafi. وعن أنس كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتي بهدية an karɓo daga sayyidina Anas cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan aka zo masa da hadiya, aka kawo mar hadiya, قال اذهبوا بها إلى بيت فلانة فإنها كانت صديقة لخديجة. sai a buɗe kayan. An kawo irin kayan da sarakuna suke kawowa da attajiran duniya suke kawo hadiya gurin annabi, don a kawo sai ya buɗe kayan. In aka buɗe sai ya ɗau abu mai tsada a ciki, ya ce da wani sahabi, ungwanan je ka kai gidan wance. To wace ce wannan kuma? Ya ce ƙawan na Khadija ce. Sai a kuma ɗaukan wani, sai ya kuma kaiwa, ya ce ita ma tana son na Khadija, kai mata. Duk a sai an raba musu mala. Da ita kuma na lokacin ta yi wa Fatima, ta bar duniya. To shi wannan abin sunansa husnul ahadi. Husnul ahadi, kyakkyawan alkawari. Duk wanda ka ga yake wannan to ina da hazzi a cikin kauna annabi. Husnul ahadi mala. Allahu akbar. إنها كانت تحب خديجة. Yace ta kasance tana son na Khadija. وأنا عائشة رضي الله عنها. An karɓo daga nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. قالت Tace ما جرت على امرأة ما جرت على خديجة. ce duk matan da wata mace a duniya, ban taɓa kishi da wata mace a duniya irin yadda nake kishi da nana Khadijatul Kubra ba. Allahu akbar. لما كنت أسمعه يذكرها. Saboda saboda yadda nake jin ta a gurin shugaba, wannan baiwa Allah ta kase ta mala. Shine a wajen siffanta ta din nan, sai da shi yake cewa law kana nisa'u kama zakarna la fuddilatun nisa'u ala rijali. Yace wallahi da mata duka irin na Khadija ne, to a Qur'ani ba za ka ji an ce ar-rijalu qawwamuna ala nisa'i ba. Wallahi ba za a faɗa ba. Yace da sai dai a ce an-nisa'u qawwamuna ala rijali, sai dai a faɗa haka. Saboda aikin na Khadijatul Kubra mala, tana nan a jannatul ma'alla. In ka je ziyara Makka, ka je ka gaishe ta. Ka je kai ziyara mala, mai ɗakin shugaba ce. Duk duniya babu irin ta na Khadijatul Kubra. Allahu akbar. وإن كان ليذبح الشاة Nana Aisha يهديها إلى خلائلها. ta ce wallahi abin fa ya kai shugaba, ina sawa a yankan nagartacciyar dabba mai tsada. In aka yanka ta aka fede ta, Nana Aisha ta ce wallahi duk gaba ɗaya ƙawayen Khadija ake rabawa, ba wanda za a bawa komai. Allahu akbar. واستأذنت عليه أختها فارتاح إليها. To wata rana yar uwar Nana Khadija ta nemi izinin shigowa gurin manzon Allah. Shugaba ya dinga kyautatawa gare ta, ya nuna mata farin ciki. ودخلت عليه امرأة فحشرها وأحسن السؤال عنها. Wata rana wata mata ta shigo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah fa hashalaha. Kaji fa, wannan hasha din nan fa shine ka nuna wa mutum iya ƙarshen ikonka na farin cikin da zaka nuna mar. To shi annabi ya nuna mata, ya zaunar da ita akan shimfiɗar da yake zaune, ya kuma daina magana da kowa sai da ita. Ya tambaye ta wannan, ya tambaye ta wannan, ta gaya masa wannan, ya nuna farin ciki, ya tambaye ta ita ma ta tambaye shi. Ina ba ta amsa. Nana Aisha ta zara ido kurun, tana ganin me ke faruwa. To wannan kuma wani sabon al'amari ne wannan. فلما خرجت. To yayin da za ta tafi, ta tashi ta tafi, sai manzo Allah ya ce, إنها كانت تأتينا أيام خديجة. ya ce ni ma wallahi wannan ba wani abu tsakanin da ita, ina dai ganin ta ne tana zuwa gunna na Khadija kurun. Yasa da na ganta ina tuna shine an ce a gurin nan na Aisha hankalin ta ya tashi. Wai Allah bai canja ma da wacce tafi Khadija nan ba?
a yana kashin gida sai tashi ya zauna. Ya ce na rantse da wanda ya halice ni, Allah bai canja min da wacce ta kai Khadijatul Kubra ba. Allahu akbar. Allah ƙara masa tsira da aminci. wa inna husnal ahdi min al-iman. Manzo Allah ya ce husnul ahdi min al-iman. Ai kyakkyawan alkawari ne. Shine na faɗa cewa wani mufakkiri a duniya yace wannan hadisin kadai ya isa in baka musulunci yanzu ka dawo musulunci. Yace domin babu wani shugaba a duniya wanda ya taba yin haka, wanda iya da mai rai ta ji damuwa komai za ta ji akan ya kare mutuncin wacce ita kuma ta bar duniya. Ke wannan sai annabi ma sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kai ne kaga auna kanka akan nan gurin ka gani, kai ka so mai ma sai dai ka ga ka faɗa mata wata ma'anar daban kuma. Yace a kanat ta'atina ayyam Khadija. Zaman nan Khadija ne nake ganin ta ita wannan matar. To yanzu Allah bai canja ma da wacce tafi Khadija ba, yace na rantse da Allah bai canja mun ba. Khadijan dai ita ce kan gaba har yanzu. Allahu akbar. Wannan tsira da aminci sabbata gare shi. ووصفه بعضهم فقال Shashin su ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce كان يصل ذوي رحمه من غير أن يؤثرهم على من هو أفضل منه. shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sadar da duk abotan zumuncinsa. In dai kuna da alaƙar zumunta da shi sai manzo Allah ya baka haƙƙinka, sai ya baka wannan haƙƙin zumuncin nan ba tare da ya zaɓe su akan wanda suke sama da su ba. وقال صلى الله عليه وسلم Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa إن آل بني فلان ليسوا لي بأولياء غير أن لهم رحما فأظلها ببلادها. ce dangin suwa ne ba majibintan lamarina ba ne, ba masoyana ba ne, ba su damu da mu ba, amma kuma fa muna da zumunci da su. To wannan zumuncin dole shi zan bi in ƙara dansasa wannan zumuncin namu. To kaji da haka yanzu ko da in dai da gaske kake kana bin sha'anin annabi, to karkace suwa ne ko muna da dangantaka da su amma ba wani mutunci tsakaninmu da su, a ci gaba da rashin mutuncin nan kakkai haka. Shugaba ba haka yake yi ba, a ƙara jawo yadda zumuncin zai gyaru yake yi. Kuma wallahi wannan baiwa ce malam. Da yawa daga yan uwa Allah yana sa wannan alherin a tare da su, kaga wani ba abin da yake so irin zumunci ya gyaru. To duk wanda kaga ina yin haka akwai hasken annoba tare da shi. In wancan ya kauce yi kokari i dawo da shi, in wancan ya za a bata a yi kokari a gyara. Wannan shine aikin da nan gidan nan namu shau Allah razumi haka har i koma ga Allah aikin da ya dinga yi kenan. A yi haƙuri, in an yi wani abu a kyautata wani akwai alamun za a samu sabani, a ce kowa iya haƙuri a zuwa haɗu. To haka ya kamata ƙwarai. Wannan zumunci babban abu ne, kuma a yau shine abin da yake nema ya samu mushkila ba ƙarama ba. Yau zumunci ya zama abin da ya zama ƙwarai. Allah ya ba mu ikon kwatantawa albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. وقد صلى عليه الصلاة والسلام بإمامة ابنته زينب. To kaga maganar zumuncin nan Allah a Ƙur'ani ya faɗa cewa duk wata mushkila, duk wata barna a duniya tana faruwa ne lokacin da mutane suka yanke zumunta, lokacin da mutane suka yanke zumunci, babu zumunci ko kaɗan. Kuma zumunci a ranar alkiyama zai rike waɗanda ba su sadar da shi ba, dama igiya ce daga Allah. Inna rahima shajnatu minar rahman, wani yanki ne daga Allah.
to duk wanda isadar da shi to Allah zai sadar da shi kan bukatunsa. Wadda haka ya zama wajibi a yau waɗansu zurufu suna shigowa mu ta ɓangaren waɗanda ba su da komai, ya zama kuma waɗancan suna da wani abu, to sai zama gaba ce kuma za ta shiga ciki. Maimakon kai da Allah ya bawa wani abu, wannan abin da Allah ya baka ya zama maka tsani yadda za ka haɗa kan 'yan uwanka, to kuma su sai su ƙara nisa, kai ma ka ƙara nisa da su. Wannan zumunci lallai ya zama wajibi a yau a kula da shi. Gaskiya 'yan uwa suna cikin wani yanayi akan 'yan uwansu. Mutum yana cikin duniya mai yawa, amma 'yan uwansu suna cikin kakanikayi. To kaga ba zumunci a nan gurin. Ki zumunci fa ba wai kurin a zuwa gaisa ne zumunci ba. A'a, ba haka bane. Haka bane. Akwai hannun taimako, akwai taimako gwargwadon iko. Bukatun kowa ba za ka iya da su ba, amma gwargwadon yadda Allah ya baka kai, koyi da manzon Allah kenan. To وقد صلى عليه الصلاة والسلام بأمامة ابنته زينب. kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin tausasawarsa da kuma husnul ahadi ya ɗauki yarsa Umamatu ya sayyida Zainab a wajen sallah. Da aka zo sallah sai aka ga ya ɗauke ta a hannunsa, kuma karatun sallah yake yi. يحملها على آتكه فإذا سجد وضعها وإذا قام حملها. Ya ɗora ta akan dokin wuyansa fa. Idan ya zo sujada sai ya ajiye ta, idan kuma ya tashi daga sujada zai miƙe tsaye karatun sallah, sai kuma ya kuma ɗaukan ta ya saba ta a wuyansa. To kaji fa, kaji shugaba malam. وأنا أبي قتادة. An karɓo daga abi qatadata. وفد وفد للنجاشي. Wani ayari da mai yawa ya zo daga sarki Najashi. فقام النبي صلى الله عليه وسلم يخدمهم. Malam da suka zo sai shugaba ya tashi, baya zaune baya tsaye, ina kaiwa ina komowa, ya ɗauko musu wannan ya kawo musu, ya gyara musu gurin da za su zauna, ya ɗauko ruwa ya basu, ya kawo abinci da kansa fa. فقال له أصحابه نكفيك. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, mu za mu yi maka wannan aiki ai. فقال إنهم كانوا لأصحابنا مكرمين. Ita nima da sahabbai na suka je sun girmama su, haka nima yau aikin ni zan yi da kaina. Sallallahu alaihi wasallam. أحب أن أكافئهم. So nake in saka musu da abin da suka yi mu. ولما جيء بأخته من الرضاعة الشيماء. Yayin da aka zo da ‘yar uwarsa ta shayarwa, Nana Halimatu Sadiya, ba ita ta shayar da manzo Allah ba? To a san da Nana Halima ta ɗauki shugaba, to a lokacin ita ma Shema'u a lokacin tana gidan Nana Halima. Tare suka taso malam. Wannan ta samu albarka. في سبايا هوازنا. To bayan zaman gidan Saida Halima ya ƙare, shugaba ya dawo gida, ita ma Shema'u ta tafi garinsu. To shikenan kuma yau ga shugaba ya zama Sayyidul Kaunaini gaba ɗaya. Yau shine yake sarrafa lamarin wanzar da gaskiya a duniya. To an je yaƙi, to sai aka zo ita kuma Shema'u a can garinsu Hawazinawa za su buga yaƙi tare da shugaba. Aka kamo su da a cikin wato ribatattun yaƙi malam. وتعرفت له. Shikenan an kama su gaba, yaƙi ya ƙare, duk sun zama fursunonin yaƙi. Shema'u sai tana cikin bayi an kama su. Lokacin an yada zango, shugaba ina zaune, sai ga ta nan Shema'u tana so ta tuno masa da zaman da suka yi a gidan Nana Halima.
tana zuwa ta ce to ni yar uwarka ce fa, ta ina ce ni ce wance ni ce wance ni ce wance, taimar bayanin da kowa zai fahimci cewa suna da alaka da shi. Wannan zaman da suka yi aka shayar da su a gidan na Halima, manzo Allah sai ya ɗauko mayafinsa sai ya shimfiɗa mata, ya ce zo ki zauna. Manzo Allah ya ce yar uwa ta ce wannan, yar uwa ta ce, me kike so? Ta ce so nake yi mutane na duka musu afuwa, ce din na yafe musu gaba ɗaya. Mutum 6,000 ne duk sai da ya ce tafiyar su ya yafe musu saboda ita fa. بسط لها رداءه وقال لها إن أحببت أقمت عندي مكرمة محببة متعتك ورجعت إلى قومك. To bayan da ya ce me kike so, ta ce a kyale mutane na duk wanda ta nuna manzo Allah ya sallame su ya kyale su su tafi. To sai shugaba ya ce da ita in kina so kuma yanzu ke wannan abin da kike so ne, to yanzu ke kuma a kanki in zai yiwu ki zaman ki a guri na. Wannan hadisi inda Maulana Shawala Razumi yana nan to sai dai mu tsallake nan gurin mu tafi wani hadisin kuma daban. Dan lokacin da muka karanta nan gaskiya duk a cikin hautsina muka tashi daga gurin nan, da aka yi wajen sati kullum sai ya yi kuka saboda karanta hadisin Shema'u sahibu shari'ati ya ce da ita to yanzu abin da za a yi tun da kin ga an sallama mutanenki, duk wata matsalar ki yanzu ta mutanenki an gama da ita, to yanzu ke abin da ya kamata idan kina so ki zaman ki a guri na, kuma idan kika zauna a guri na din ga sufa yadda zaki zauna mukarramatan muhabbabata, zaki zauna a guri na a bar girmamawa tun daga nan ƙasa har zuwa fada Allah sai an girmama, sannan muhabbabatan kuma kowa sai ya soke a duniya. Ki zaman ki shikenan matsalar ki ta kare. Aw matta'atuki, in kuma ba haka kike so ba zan ɗauki hadiya da arziki da baiwa in baki. Warajati ila qaumiki, ki kama hanya ki koma gida, zaɓi ɗaya a nan biyun nan. Dan shehi baya nan ne yasa nake faɗan nan gurin yanzu. فاختارت قومها فمتعها. Ita ce gida za ta tafi. Shehi ya ce ban taba ganin inda ba a ci jarrabawa ba a duniya sai a nan. Taba ganin inda ɗan adam in an zauna an yi shiru a ɗakin sa can sai ya ce wani ɗan adam ɗin bai san me zai yi ba, wani ɗan adam ɗin iya inda aka shata man nan zai tsaya. Shugaba ya ce in kina so ki zauna a kuna mukarramatan muhabbaba, in kuma kina so ki tafi garinku. Ta ce wai ta gida za ta tafi. Nan shai ya dinga tambaya ta wai ina za ki tafi, sai ka ce ni ne Shema'un a lokacin nan. I dinga tambaya ta wai ina za ki tafi, ya dinga kuka a gurin nan mal. Ina za ki ina ne gida? Ga sahibu shari'at yana magana malam. Sai ta ce ta fi son ta tafi gida, ita tafi gidan kuwa. وقال أبو الطفيل. Abu Dufaili ya ce رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وأنا غلام إذ أقبلت امرأة حتى دنت منه. ya ce na ga shugaba ce ina yaro sai wata mata ta fuskanto zuwa gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, to lokacin da ta zo kusa da shi فبسط لها رداءه فجلست عليه. sai ya shimfiɗa mata mayafi sai ta zauna a kai. قلت من هذه؟ Sai na tambayi shugaba na ce wace ce wannan? قالوا أمه التي أرضعته. Aka ce wacce ta shayar da shi ce ai. San ta zo
a lokacin shugaban alayhi salatu wassalam. Sai da Halima ta zo sosai a wannan lokacin, ya shimfiɗa mata mayafi ta zauna. Banu Sa'ad har yanzu ana zuwa ziyara Banu Sa'ad, inda aka shayar da shi din ƙwarai ana zuwa. Saboda haka ce mahaifiyata ce ta zo. An ce a ran nan na Khadija dukiyar da ta bawa Halima ba ta wasa ba ce. Ta ce ga hadiya ta na baki saboda hidimar da kika yi wa mai gidana. Allah akbar. Wannan shine zancen manzon Allah mallam. Janibin annabi ba tashin hankali. Al'ummar musulmi ya kamata mu gane haka. Kar mu je mu juya sha'anin addini fa. Kar a juya fuskar addini da tsarin sha'anin manzon Allah. Malam ka ji yadda shugaba yake. Mai ɗaukan al'amura da sauƙi, kuma da wannan ne aka mamaye duniya gaba ɗaya. Ba da wannan tsanantawar da kai kake tunani ba. Ba da wannan jaye-jayen jajibo abubuwan da ba a san su ba. Wannan rumfa ta addini da annabi ya zo mana da ita, mu shiga cikinta kowa zai samu mahallin zamansa. Da haka babu damuwa a cikin dukan al'amura, a ba al'amarin annabi da gaskiya, to komai sai ya zo a cikin sauki. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara wa manzon Allah wasila da fadila. Waɗannan halaye da muke ji, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Allah ya ba mu ikon aiki da su. Allah ya ba mu ikon aiki da su. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma su ne ya ɗabbaka su a duniya, kuma ice in dai kaga ina son ka to kai ma kan wannan ɗabi'o'i ka hau kai. Allah ya taimaka mana, Allah mana jan gora. Gashi yau kuma mun dawo wannan karatu, Allah kuma ya sa mun dawo a cikin sa'a. Allah kuma ya taimaka mana. Mun je Madina, mun isar da ziyara 'yan uwa baki ɗaya. Sannan kuma farkon zuwa na, babbar addu'a da na fara yi shine Ubangiji duk waɗanda ba su zo nan ba Allah ka kawo su. Tawassuli a halaran manzan Allah. 'Yan uwa masoya suna nan, shauki yana tashi a zuciyarsu, ba su da tafiyar kishirwa, sai dai Allah ka kawo su wannan guri. To na ce ina tawassuli da annabi, duka wanda bai zo ba Allah ya kawo shi. Allah kuma iya da haka. Duka kuma ƙasanmu da abubuwan da yake faruwa a ƙasanmu duka, mun yi addu'a kuma Allah ya amsa. Allah zai ba mu kyakkyawan makoma, ya inganta mana ƙasarmu, ya jihohinmu inda ake tashe-tashen hankula duka. Na roƙi Ubangiji al'umma ma kowa muka haɗu abin da ake yi kenan. Dukkanin 'yan uwa da aka tafi, wallahi kowa addu'a yake yi wa ƙasar nan tamu, cewa bala'in da ake gani ake jin labari to Allah ya ɗauke mana shi. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba.